Ba ki fatan kasancewa da ni. Tabbas da ka san ko ni wace ce. Da ba za ka so kai tarayya da ni ba. Salma wace ce ki? Labari na ba shi da dadin ji. Ku san saurara. Tabbas zakin san irin abubuwan da nake aikata. Ba za ki roƙa Allah ya zaba miki miji kamar ni ba. Wacan Allah mai karban tuba ne. Ni har yanzu ma ina kokonto akan tuba na ya karbu ko bai karbu. Wane ne kai? Zan so in ji labaranka. Tarihi na sirri na ne. Amma zan ba ki